shi kanta ƙasa masallaci ne. A gidanka in sallah ta kama ka ce ɗanka kira sallah ya kira sallah ko kai jami'i masallaci ne, don dukkan ƙasa masallaci ne mu a cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu inda ba masallaci bane. Ai sallah da kama mu akan mota ku yadda zango, ku tsaya a bakin hanya ku yi sallah ku ranta ma ku wuce a gunku. Me dalili? Saboda kasar masallaci ce. Kawai dan saukin al'amari ne muke zama a gina katanga a rufa, amma ko ina mun ka samu masallaci ne. In sallah da kama sai kai to ka kiyaye, ko da direban ka ce sallah ta kuma cewa tafiya mu tsaya mu jami'i. Sallar da asar na sai ku yadda zango kada lokaci ya wuce. Kai da direban sai ku yi limanci ku yi jami'i tare. In ɗaya kira sallah ɗaya ya yi limanci shi kenan yayi, in ma wanda ya kira sallah shi ya yi limanci yayi. Saboda sallah babban al'amari ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka mu kiyaye sallar la'asar. Rasa ta a sunna, a ce lokacin ta ya kubuce baka yi ta ba, ko sanda rana ta faɗi tukunna ka yi ta, annabi ya ce asarar da kai kwatankwacin ta shine kwatankwacin mutum ya fita a gidansa ya dawo ya samu dukkan iyalansa da dukiyarsa sun kone babu komai sai toka. Shine misalin asara da mutum yayi, duk ƴaƴansa da matansa da dukiyarsa da komai ya kone. A hankalce shine girman rasa sallar la'asar akan lokacin ta ba a yi ta ba. To haka wannan sallah ce mai falala. Wa qumu, ku tsaya, wannan ma fi'ilul amr ne. Ayyuhal muslimuna, ay wa fa'iluhu nabirun mustatirun taqdiruhu antum. Wa qumu daga alqiyam ne, wannan ke bayyana a hali na aminci, a hali na lafiya a tsaye ake sallah ba a zaune ba. Ke sa aka ce wa qumu, saboda menene? Daga kalmar qiyamun ne. Na biyu alqumu yana daukan kuma alwuqu, sannan baya ga haka in an tsaya din kuma sai a daina tafiya, duka ya shiga ciki.